sai data a BS Data Plug cikin sauƙi. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka yi searching a kowane browser da kake amfani da shi. Za ka shiga kai searching ɗin BS Data Plug. BS Data Plug sai kai searching. Idan ya buɗe sai ka zo, idan kana da account already sai ka shiga wannan. Idan kana da account to wannan za ka shiga, kawai login za ka yi direct. Idan kuma ba ka da account sai ka shiga wannan. Zai buɗe maka index page na BS Data Plug. Example ina da wannan yanzu. Yauwa ina da wannan. Ba ni da account ina so in buɗe yanzu kenan ba. Sai in shiga wannan. Wannan ya buɗe. Zai bani index page gashi nan register login. Wanda nake da buƙata a ciki shi ma zai bani option. A cikin nan za ka iya ganin option ɗin duka datan da muke da shi. MTN ga price ɗin shi nan duka da validity ɗin shi. Haka Airtel shi ma gashi nan, Glo, 9mobile, anyone you like. So a ciki kuma kana da daman ka yi biya kuɗin NEPA, ka sai token na mita. Za ka iya biyan kuɗin StarTime, DSTV duk wanda kake so. Zaka iya biyan kuɗin fee na registration WAEC, JAMB, NECO duk wanda kake da buƙatan ka yi a ciki. Yanzu ina so na buɗe account sai in shiga register. Register zai kawo ni wurin sign off yanzu ina so na yi sign off. Complete ina so na rubuta sunana. Misali sunana Musa Sani. To username ɗin shi ma zan iya sa. Username ɗin shi ma zan iya sa Musa sai in sa Sani. Shi ne username ɗina amma a haɗe na sa Musa Sani. Email ɗina shi ma zai iya zama example for me, just for me. Example for me @gmail.com. Yauwa sai in sa phone number na. Live wannan in live account ne kake so ka buɗe naka, za ka sa information naka ne. Za ka buɗe email, real name ɗinka da sauransu. Username za ka sa wanda kake da ra'ayin ka san ba za ka manta shi ba. Number waya na 090 misali 1234568. Sai in sa address ina misali ina Kaduna ne. Kaduna Malali. Address ɗina kenan. Nan referral username idan kana da account ne already ka yi referral ɗin mutum za ka ce mashi ya sa username ɗinka a nan. So that idan yayi founding account ɗin shi da irin kaman 5,000 za ka samu 500 commission daga account ɗin shi da yayi. So yanzu ni bana buƙatar wannan, zan bar shi blank sai in saita password. Password ɗina example zan iya sa Sani 12345. Password ɗina Sani confirm. Sani 12345 shine password ɗina. Sannan sai ka clicking wannan agree the terms and conditions sai ka shiga sign off. Yanzu account ɗin ya buɗe kenan. Sign off. You have successfully registered login to continue. Okay. Username ina ɗazu na ce shine Musa Sani. Shine username ina. Password ɗina kuma na sa Sani 12345. Sai in yi sign in. Okay. Yanzu account ɗina yayi opening yayi ready kenan. Nan ya buɗe mun dashboard page ina. Yauwa yanzu ya buɗe. So abu na farko da mutum zai yi shine zai yi founding account nashi. Za ka yi founding wallet naka. Okay. In ka yi founding. Yanzu abu na biyu akwai
account number da za ka yi founding ba iya guda biyu ba ne, akwai wasu da za su yi maka integrating yanzu wanda za ka iya biyan kuɗinka a ciki. Bari mu refresh so that sauran su fito. Ba yauwa, akwai Money Point, akwai Fidelity, akwai Wema, akwai Sterling. Wanda kai clicking shi zai baka details din shi da zaka je kai founding. Idan za ka yi payment gashi nan, account name ɗinka shine bsdatapulog.com Musa Sani, bank name shine Sterling Bank. Duk wani payment da ka yi za a caje ka 50 naira. So yanzu abin da za ka yi idan ka yi payment, ni yanzu zan je in yi payment, zan biya ta Sterling Bank. Zan yi clicking nashi haka sai na yi copy. Zan yi copy yanzu, zan je in yi, for example zan je in turo 150 for example. Yanzu zan tura shi instant zai shiga daga account ɗina. Okay, so yanzu na turo 300. Za su tura min, na tura 350. Za su cire 50 ne, za su tura min 350. Nan tsara yanzu ya shigo. Yauwa gashi har ya shigo. So yanzu abu na farko da zan fara yi shine zan je in seta pin. Nan wurin da aka rubuta change pin, kana buƙatan ka seta pin kafin ka fara. Yanzu zan seta pin, zan yi clicking din shi. Okay, pin ɗin dole kai 5 digits. For example zan seta 1 2 3 4 5. Confirm 1 2 3 4 5. Saving. Yanzu pin ɗina ya setu. So yanzu zan je in yi transaction. Data nake so ko kuma kati. So yanzu abu na farko da zan yi shine ina so in sai data. Ina so in sa data wani network kenan. Zan yi selecting MTN nake so, Glo nake so, Airtel, 9Mobile, Airtel. So yanzu ina so in sa Airtel, sai in clicking Airtel, sai in sa number wanda nake so in sa ma data. Misali 070 12 11 45 09. Number da zan sa ma data kenan ba. Sai in selecting plan. Plan ina so in sa data na nawa ne. Anyone, duk wanda ka sa a ciki validity din shi yana rubuce a gaban shi. Wannan 7 days 100, wannan kuma shi ma 7 days 300 MB, wannan kuma 500 MB 30 days, daga nan har ƙasa duka 30 days ne. Yanzu ina so in sa 100 MB for example. Na sa. Wannan ma'anan bypass validator ɗin nan yana nuni ne ga cewa idan number da za ka yi amfani da shi 091 ne, to dole kana buƙatan kai validating ɗin number. So that idan 091 ne baya validating, sai dai zai rubuta maka gaba ɗaya kawai duk network ɗin da ka sa zai sama ba shi ɗin. So sai kai validating, amma in dai number 090 ne, 081, 070, 080 duka ba buƙatan kai clicking. So yanzu sai in danna buy. Dear Musa Sani, are you sure you want to buy data 100 MB SME? 7 days to 070 12 11 45 09. Sai kai clicking yes. Sai ya tambaye ka pin ɗin, enter your pin wanda can da na je na seta kenan 1 2 3 4 5. Na sa pin ɗina, bari in sa. Yanzu datan zai shiga instant. Yauwa, datan har ya shigo. Tun kafin ma ya gama sacin ya shiga 100 MB.
So wannan kenan. Idan kuma kana so ka sai kati, shi ma still za ka dawo dashboard. Idan ka dawo dashboard, gashi yanzu sun cire kuɗin wancan datan da na siya, yanzu balance na saura 120. So yanzu ina so in sai kati example, sai in zo nan buy airtime. Sai in clicking which network, MTN, Glo, 9mobile, Zen. Shi ma ina so in sai Zen. Duk wani data da za ka siya anan dole sai dai BTU ne kawai ke shiga. Sai ka clicking BTU, sai ka sa number wanda kake so ka sai kati 070 070 2F11 4509. Nan ke so ina so in sa na 100 naira. By now, they are most assigning you are about to send Airtel BTU 100 naira to 070 2F11 45. Sai ka sa OK. Shi ma still zai tambaye ka wannan fil ɗin, sai ka sa 1 2 3 4 5. Sai ka shiga OK. Shi ma yana gama searching, katin zai shiga. Shi ina gaba network sosai ba su yi min alert ba. Ma ya shiga 100 naira. Zan iya fita in duba in gani cewa ko ya shiga ko bai shiga ba. But issue of network na Zen ne ma kawai ya riga ya shiga, saboda su ba su cika cikin alert ba. So duka idan ka gama wannan, yanda za ka yi beginning kenan. Kuma shi wannan riba a ciki shine idan kana da cajin kuɗi da yawa ba wai kaɗan ba. Saboda wannan kuɗin da suke cazan ka na 50 naira for funding wallet. Idan misali kana beginning to 5,000 ne, so ka ga koma dai nawa ne wannan 15 naira in za su caje ka. So amma duk yadda mutum yake so ya sa, duka wannan option ne na shi zai iya sawa. So wannan kenan. Sannan akwai wasu feature da suke cikin shi. Wannan convert wallet to bonus to wallet ɗin shi ne idan ka tara bonus ne kana so ka yi converting, kawai za ka shiga cikin shi. Za su tambaye ka, kuɗi na yayi kaɗan ba za su bani ba, ma'ana ban da referral bonus ba za su bani in shiga ciki na yi dawo da shi. For example, idan ka tara ya haura 100, za ka iya komawa da shi cikin wallet ɗinka. Sannan akwai airtime to cash. Wannan idan by mistake ka tura kuɗi da yawa daga bankin ka zuwa layin ka, za ka iya zuwa nan kai converting ɗin shi so simple zuwa account ɗin naka ya koma. Akwai cable subscription, akwai result checker, akwai electricity bill payment, biyan kuɗin wuta da sauransu, cable TV. Duk abin da kake so anyway like za ka iya yi. Duk wani abu da kake son ka yi tambaya akai ga wani WhatsApp box a nan gurin. Wannan WhatsApp box ɗin shine zai yi guiding ɗinka zuwa, zai kai ka misali ga admin ɗinka, admin page. So duk wani abu da kake so za ka iya tambayan admin page naka saboda yayi guiding ɗinka akai. Akwai kuma WhatsApp group na iya channel ɗin ne wannan, wanda ake tura update haka kamar issue of transaction, issue of data network da sauransu dai duka za ka iya samu. Idan kana so ka shiga group ɗin, kawai za ka yi clicking wannan join our WhatsApp group. Kana clicking zai kai ka group, cikin group ɗin direct. So wannan shi ne. Naga duk wani tambaya da kake da shi kake so ka yi akan wannan abin, za ka iya DM ɗina ta YouTube channel ɗina a wannan comment section. To insha Allah zan yi ƙoƙari in duba saboda in maka respond akan ya za ka yi. Idan da wani taimako da zan iya yi maka akai. Shi kenan, ƙarshen bidiyon kenan, na gode. Kar ku manta da Allah ku ɗan yi min subscribing so that update irin wa'annan. Na gode.